Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon ƙataccen bidiyo. A bidiyo na ne zan nuna muku yadda ake bayyana sunan wanda ya kira ka a waya kuma ba ga sunan shi ba gashi kuma tana ringe. Yana yawan faruwa a musamman wayoyinmu na Android. Za ku ga wani lokaci ka je ka taɓa wani setting baka sani ba. Za a kira ka, za ka ga ba za ka ga sunan wanda ya kira ka ba amma za ta yi ringe. Wani lokacin sai in ta gama in ka je ka duba call history sannan anan ne za ka ga wane ne ya kira ka. Kuma yana da kyau lokacin da aka kira ka ka ga waye ya kira ka, tunda akwai kiran da in za ka ɗaga in ba za ka ɗaga ba za ka sani. To wannan abu yana faruwa sosai a wayoyin Android. Wannan bidiyon na yi shi specifically saboda wannan matsala, saboda a cikin satin nan wani ya zo min da irin wannan matsala a wayar shi. To da na gyara mai shi ne na yi tunanin bari to in zo in yi bidiyo akan wannan matsalar specifically domin na taimaka wa mutane masu irin wannan matsala a waya. Yanzu zan gwada kiran wannan wayar tawa, za ku gani. Za ku ga tana yin ringin amma ba zan ga sunan wanda ya kira ba. Kasancewar shi wannan setting ɗin a kashe yake, za ku gani yanzu. Gashi nan zan kira wayar. Za ta gama ringin amma ba zan ga sunan wanda ya kira ba. Ina kiranta da ɗaya wayata. To kun ga tana ringin ko? Amma ba za ka ga waye ya kira ba. Wannan matsala ce sosai wanda sai in ya gama na duba call history sannan shine zan ga wane ne ya kira. Yanzu kun ga gashi nan ya gama ringin. To in na zo na duba call history ɗina, to zan san cewa ga wanda ya kira ni nan, ƙwara ɗaya namba ta na kira. To wannan matsala ce babba. Yaya za ka yi ka magance wannan? Kafin na shiga cikin bidiyo na sosai kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗina sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafin bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Za ka je setting. In ka shiga setting, ka je ka nemo notification. Kun ga notification ko? To sai ka je ka nemo application na kira, ma'ana phone application kenan. Kun gan shi? To abin da yake faruwa shine an yi blocking ne na notification na phone application. Wannan application na kiran waya na phone, notification ɗinsa da ake so ya nuna in an kira ka shi aka yi blocking. Wannan ita ce matsala. Kawai abin da za ka yi shine za ka cire wannan notification ɗin. Kun ga na kashe blocking ɗin. To ina kashe blocking ɗin, komai da komai zai dawo. Na cire blocking ɗin, gashi nan yanzu ina kiran lambar da ɗaya wayata, za ku gani zai shigo, za ku ga suna ya fito. To kun gani ko? Kun ga suna ya fito ko? To wannan hanya ce wadda ake magance wannan matsala cikin sauƙi. Wannan wayar tawa version 7 ce. Waɗanda suke amfani da version ɗin da ya wuce wannan, in kun je wajen notification ɗin za ku iya ganin canje-canje. Amma dai abin da za ku yi shine wannan dai blocking ne akai, notification ne matsala. Ku gane cewa kawai notification ne matsala. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon kuma ku yi haƙuri kasancewar kwana biyu bana yin sababbin bidiyo, kasancewar an samu wasu 'yan matsaloli ne da kuma lokacin azumi da ya zo aka ɗan huta. Idan kana da tambaya za ka iya a comment section, insha Allah zan baka amsa. Sai anjima.